Barka da zuwa tashar mu ta Hausa Mas TV. Don Allah idan wannan shine zuwanka na farko ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka mana like da comment da share domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen mun kawo muku shirye-shirye masu matuƙar gamsarwa da amfani. Ku danna mana subscribe a tashar mu ta Hausa Mas TV. Ku danna mana subscribe. Wannan shine Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, mahaifi ga Salim Jafar Mahmud. Ba shakka Salim Jafar Mahmud ya gaji mahaifinsa wajen karatu da kuma karantarwa. Allahu Akbar! Wannan shine Sheikh Professor Isa Aliyu Fantami, wato ministan sadarwa. Ba shakka shine mahaifi ga Abdurrahman Isa. Hakika Abdurrahman Isa ya gaji mahaifinsa wajen yin hazaƙa da kuma tukuru wajen karantar da al'umma da kuma yi musu wa'azi. Allahu Akbar! Wannan shine Sheikh Malam Ahmad Tijjani Guruntum, kuma mahaifi ga Abdurrahman Ahmad Tijjani. Hakika Abdurrahman Ahmad Tijjani ya gaji mahaifinsa wajen basira, ƙoƙari, dagiya da kuma koyar da al'umma da kuma karantar da su gami da yi musu wa'azi. Allahu Akbar! Wannan kuma shine Sheikh Imam Ahlus Sunna, wato Abdulwahab Abdallah. Ba shakka Abdulwahab Abdallah shine mahaifi ga Sheikh Abdallah Abdulwahab. Allahu Akbar! Wannan kuma shine Sheikh Muhammad bin Usman. Ba shakka Sheikh Muhammad bin Usman shine mahaifi ga Aslam bin Muhammad. Ba shakka Aslam bin Muhammad ya gaji mahaifinsa wajen karantarwa da kuma koyar da al'umma addini gami da yi musu wa'azi. Allahu Akbar! Wannan shine Sheikh Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo. Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo shine mahaifi ga Sheikh Abdurrahman Muhammad Sani. Kuma shi ma tabbas ɗansa Sheikh Abdurrahman Muhammad Sani ya gaji mahaifinsa ta wajen karantar da al'umma da kuma yi musu wa'azi. Allahu Akbar! Wannan kuma shine Sheikh Abubakar Gero Argungu, mahaifi ga Sheikh Husaini Abubakar. Hakika Sheikh Husaini Abubakar ya gaji mahaifinsa wajen karantarwa, wa'azi gami da faɗar gaskiya duk dacinta. Allahu Akbar! Wannan shine Sheikh Professor Mansur Sokoto, mahaifi ga Sheikh Umar Mansur Sokoto. Ba shakka shi ma ya gaji mahaifinsa wajen karatu. Allahu Akbar! Wannan shine Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa, mahaifi ga Sheikh Abdurrahman Isa Yalwa. Ba shakka shi ma ya gaji mahaifinsa wajen karatu da karantarwa da kuma yi wa al'umma wa'azi gami da hidimtawa alƙur'ani. Allahu Akbar! Wannan shine Sheikh Aminu Daurawa. Sheikh Aminu Daurawa shine mahaifi ga Sheikh Huzaifa Aminu. Ba shakka Sheikh Huzaifa Aminu ya gaji mahaifinsa wajen karantar da mutane da kuma hidimtawa alƙur'ani mai girma. Alhamdulillah, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Domin samun ire-iren waɗannan bidiyo da kuma makamantansu gami da waɗanda suka fi su, to sai ku danna mana alamar subscribe sannan ku yi mana comment da like da share, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun zo muku da bidiyoyi masu amfani da kuma nishaɗi gami da ilmantarwa. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba wanda za mu kawo muku ci gaban sunayen malaman da ba mu kawo muku su ba tare da 'ya'yayensu.